jajirtacce wato fim ɗin Durandar daga Sultan Film Factory. Wannan sabon fim ne da ya fito a cikin wannan shekara na 2026 kuma gaskiya yana cikin manyan fina-finai da aka saki a wannan satin har ma da can Indiya baki ɗaya. Wannan fim ya samu ingantacciyar fassara kuma gaskiya Sultan ya tsaya ya yi masa aiki mai kyau. So duk mai buƙatar sa ya yi min magana a Telegram ɗina ga username ɗina nan a saman screen ko kuma ya yi min magana ta WhatsApp domin ya mallaki nashi. Amma ba za ka tabbatar da wannan fim ɗin fim ne na kalla ba sai idan ka je ka kalli wannan fim sannan za ka zo ka ban labari. So duk mai buƙatar fim ɗin nan ko kuma wasu fina-finan Indiya fassara Hausa, duk wani fim ɗin Indiya fassara Hausa, tsoho sabo, dukan wani fim dai da ka sani kana nema ko America ko China ko wani fina-finai marasa fassara, horror fim da sauran duk wani kalar fina-finai, ka mun magana kawai a Telegram ɗina ko kuma WhatsApp ɗina. Za mu ƙulla alaƙa da kai. Dukkan fina-finai da suka fita a sati ko kuma duk wani fim da kake nema da kake buƙata ka mun magana kai tsaye. Muna kuma da VIP group wanda ake biya. Ana saka dukkan fina-finan da suka fita a sati muna zuba su kai tsaye. Kuma idan ka shiga VIP ɗinmu, duk fim ɗin da ka ce kana so kawai ba ka da buƙatar wai sai ka biya. Kawai in dai ka shiga so a cikin channel ɗin za ka yi magana ka ce kana son fim kaza kawai kai tsaye za mu tura ma ko ma wanne fim ne amma iya Indiya. Yauwa banda series a tsarinmu Indiya Hausa kawai. Duk fim ɗin da ya fita a sati za mu tura ma shi kai tsaye in dai ka shiga wannan VIP group. Duk sati duk fina-finan da suka fita ko guda nawa ne za a tura su cikin group ɗin kai tsaye. Kuma duk fim ɗin da ka ce kana so tsoho ko sabo in sha Allah za mu yi ƙoƙari nan ƙasa da 'yan mintika mu nemo ma shi mu tura ma shi sai ka sauke ka kalla.